Barki can babu iyaye mutane sau dattawa ne ba
watu bukatar damaye gara ka gyaro halaye kanini afuwa ga iyaye dan galayi da ka dauka kasuwar ba za ta yi riba ba yabi da mu sarkin hakuri alhakin sa suke dauka haskawa abubu sarkin aiki ne ya mutu ga mai karewa zuciyar sa da kyan manufa addu'ar mu muninkawa.